Sadau, kika ce me ma gurin ki? Fim nake so in yi. To ke wanne iri kike so ki dinga yi? Ko na larabci, ko na turanci, ko na wani iri ne, ni dai so nake na ga cewa ina yin fim a kowane bangare. An ce kina so Bollywood su ɗauke ki haka ne? Shi yasa nake faɗaɗa ayyukana a ko'ina nake zuwa nake yi. Anya ku za ki iya kuwa? Duk yanda ake yin aiki a duniya haka ake yin shi a ko'ina a masana'antar fim. Kwarai da gaske. To in haka ne me ya bambanta mu da su? Kawai dai bambancin mu abin da ya bambanta mu addini, al'ada da labari. In ka duba man zaka ga wasu labaran irin na Indiya irin namu ne, kuma ba wani abu ne ya kawo haka ba illa kusan in ce al'ada da ya kusa ya zo ɗaya da mu da su. Sharukan ga Rahama Sadau nan tana so za ku sata a fim, za ku sata? A zahirance saukin abin ba kamar haka bane. Kaga ko in ba za ku sata ba ko ka ce mun ba ku sata ba. No. Ko tunaninka ba za ta iya rawar Indiya ba. Ba rawa ce damuwar ba. Rahama Sadau, gwada musu irin rawar ki siga. Kun ga wannan rawar da Rahama Sadau ta yi? Kan Indiya ba da ya isa yi irin ta. Ha ba ne ban magana. Mai gida Sajid, yaushe za ka fara wannan sabon fim nan naka ne? Jama'a wato. Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku san mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Sai kenan.